Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin tashar Upcoming Arewa Artist TV. Idan wannan shi ne farkon shigowar ka tashar tamu ta Upcoming Arewa Artist TV, ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. A yau tashar tamu tana ɗauke da littafin zuri'ar mu. Daidai kan titin Wudil Kano, mota ce ƙirar BMW X6 ke tafiya. A bayan motar a kwance, Professor Ahmad Ali Gumel ne ke waya da matarsa Dr. Hawwa'u Rashid Madobi. Direba na gaba na tuki a nutse kasancewar Professor bai san gudu a mota. Suna tafi suna sauraron kira'ar Sheikh Sudes cikin Suratul Mulk. Suna cikin tafiyar ne suka ji wata motar shanu ta afka musu. Sakamakon mahaukacin gudun da direban motar shanun ke yi, motar shanun ta daki motar su Prof Ahmad ta hantsula ta je ta daki wata bishiya da ke gefen titi. Da sauri Prof Ahmad ya fara kalmar shahada. Daidai lokacin Dr. Hawwa'u da ke rike da wayarta ta ji faduwar wayar Professor da kuma kalmar shahadar da yi. Daga nan bata ƙara jin komai ba, ga dai wayar a kunne amma ba wanda ya amsa. Tashin hankalin da ba a sa masa rana, ƙarshen tashin hankali Dr. Hawwa'u ta shige shi, ji kawai ta yi jiri ya ɗebe ta faɗi. A lokacin ne matashiyar mai shekaru 12 a duniya ta turo ƙofar falon ta shigo haɗe da sallama. Bata ƙara yin sallamar ba, ta hango mahaifiyarsu kwance magashiyan alamar tasuma. Da sanda ta faɗa kanta tana ihu tana kiran mami mami mami. Inna Binta ce yar tsohuwar da ke yi musu aiki a gidan, ta jiyo ihun yarinyar ta fito a guje. Me za ta gani? Uwar ɗakin ta ce kwance a sume, a guje ta nufi firij ta ɗauko ruwan roba ta buɗe ta zuba mata. Dr. Hawwa'u na farfadowa ta ce shikenan ya mutu ko? Waye Professor Ahmad Aliyu Gumel? Professor Ahmad Aliyu Gumel usulinsa ɗan jihar Jigawa ne, haifafan ƙaramar hukumar Gumel. Mahaifinsa Malam Aliyu Abubakar Gumel, shi ma haifaffen garin Gumel ne. Mahaifiyarsa kuma ita ma 'yar jihar Jigawa ce, amma ita 'yar Haɗeja ce, Bafulatana ce gaba da bayanta. Hajiya Fatima Muhammad Lamido kenan. Malam Aliyu Gumel Bahaushe ne kuma manomi ne, yana noman rani da na damuna. Ya yi karatun addini sosai, haka ne ma ya sa ko da bai yi ilimin boko ba, sam shi baya da duhun kai irin na mutanen karkara. Don haka ma shi yau yana da burin 'ya'yansa maza da mata su yi karatun boko mai zurfi, wanda al'umma za su yi alfahari da su. 'Ya'yansa 15 a duniya, kuma kaf 'ya'yansa uwarsu ɗaya, dukkansu 'ya'yan Hajiya Fatima Lamido ne. Babban ɗansa Abubakar Umar Usman Aliyu sai Ahmad. Daga nan bata sake haihuwa ba sai da ta shekara 6. Haka ne ya ja iyayen suka ɗauki son duniya suka ɗora a bayan shekara 6 ne ta haifi 'yan biyunta mata, Halima da Sadiya. Daga nan sai Muhammad Aminu, Saratu Zulaihat, sai Bilal Shafa'atu, 'yan biyu maza waɗanda suka amsa sunansu na Hassan da Usaini. Sam haihuwar kannan Ahmad da aka yi bata rage soyayyar da iyayensa ke masa ba. Malam Aliyu na matukar son shi da cin buri a kansa na ganin ya yi ilimi zuzzurfa daga bokon har na addini. Kaf gidan malam suna da shekaru 10 suke sauke alkur'ani. Haka shi ma Ahmad tun yana da shekara 10 ya yi sauka. A kuma lokacin da ya kammala makarantar firamare ɗinsa, don tun yana da shekaru 5 aka sanya su makarantar boko da shi da ɗan uwansa Aliyu malam karami. Ahmad na da kokari da naci akan duk abin da ya sa kansa. Kokarinsa ke siyo masa soyayya a zuciyar malamansu. Ahmad yaro ne da ya taso da wata irin nutsuwa wanda sam son da yan uwansa da iyayensa ke mai bata sa shi lalacewa ba. Babban burinsa a duniya shine ya zama wani shahararren dan boko. Hakan yasa baya hada karatunsa da komai, san baya zuwa irin su filin ball da kuma gurin kallace-kallace. Kullum su rayuwar gidansu daga makarantar boko sai ta islamiyya, sai kuma ziyarar 'yan uwa idan ta kama. Ko da dare ma mahaifinsu ne ke biya musu karatu, don haka gaba ɗaya ba su da wani lokaci sai na karatu. Ahmad na da shekaru 11 ya shiga makarantar gaba da firamare, wato secondary school Dutse. Kullum wani cikin yayyansu ke kai su shi da ɗan uwansa Aliyu malam karami, kasancewar tare suke tafiya. Shi Abubakar ma a wannan shekarar ne yake cikin shekararsa ta ƙarshe a College of Business Dutse, saboda shi burinsa kasuwanci. A wannan shekarar ne da yake shirin kammala karatunsa a ɓangaren kasuwanci, su Ahmad suka shiga SS1. Shi Ahmad science class yake, yayin da shi kuma Aliyu mai sunan malam yake history.
A ranar da Abubakar ya kammala karatun shi, ranar Juma'a an dawo daga masallaci sai ga Abubakar a cikin gidansu. Nan da nan gidan ya cika da ihun yara suna faɗin ga yaya Habu ga yaya Habu. Shi kuma ya dinga ɗaukan su yana ajiyewa. Da ƙyar suka bar shi ya gaisa da mahaifiyarsu Hajiya Fatima Lamido. Ya tsugunna ya ce baba an yi ni lafiya, ta kalle shi da murmushi akan fuskarta ta ce lafiya kalau ya karatun. Ya ce alhamdulillah mun kammala yanzu saura kuma sabis. Ta ce alhamdulillah daga nan kuma sai aure ko ɗan nan. Ya tashi yana murmushi ya nufi ɗakin mahaifinsu ya tarar da shi a zaune shi da Ahmad suna hirar karatu. Ya yi sallama ya shiga suka amsa masa. Ya gaida Malam Aliyu kuma ya gaida shi. Malam ya kalle shi da murmushi ya ce samari yan boko an kammala karatun ko? Cike da ladabi Abubakar ya ce eh baffa. Malam ya kalli Abubakar ya ce Garba lokaci yayi da zan zaba maka mata ka yi aure. Abubakar ya kalli mahaifinsu kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Malam ya ce dama faɗa muku ne ban yi ba, amma ni dama na fi so duk 'ya'yana su auri 'ya'yan 'yan uwana, saboda hakan shi zai ƙarfafa zumunci. Don haka dukkan 'ya'yan da na haifa ni zan zaba muku miji ko mata. Haka kuma ko ba na rayu mahaifiyarku ce za ta ci gaba da zaba muku waɗanda za ku aura. A cikin dangina ko kuma na jama'a, ku biyo mu a shiri na gaba domin ci gaba da sauraron wannan ƙayataccen littafi na zuri'ar mu. Kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode.